Harangam. Sannu da kita. Me yake damun ta ne? Duka damu ba wani matsala ne ya abu kuna dai fama da laulayi. Ina so ki ce min ciki ne da ita? Ina dauke da ciki na sati 6. To, gode wa Allah. Tashi mu. Ƙawata ya aka yi? Ƙawata ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali. Me yake daminki? Wallahi ciki ne da ni. Na shiga uku. Ciki? Tarƙash. Kinga, don Allah kar ki gaya min abin da ya fi tunanina. Kawai ni shawarar nake so. Ɗauke to shi kenan. Sai mun yi magana. Hello? Ciki. Shabeju. Sai ki je ki da cikinki. Fatima. Na'am. Tashi ina so za mu yi magana ne. Magana yanzu kuma? Ina so ki faɗa min abin da yake daminki. Saboda na lura da cewa tunda muka je asibiti Dr. Ummul Khair ta ce kina da ciki. Naga tashin hankali da damuwa a fuskarki. Shine nake so ki faɗa min. Cikin ne ba kya so ko kuma haihuwa tare da ni ne ba kya fata? To me yasa ka faɗa haka Umar? Me yasa ba zan faɗa ba? Bayan na gani a zahiri. Amma bai kamata ka zargi haka a ranka ba. Saboda ina son ka kuma bana fatan rabuwa da kai. Kawai ke me? Kawai dai ina jin tsoron kada da samu matsala da karatuna. Kaga yau hamistin test na yi saboda bani da lafiya. Kai. Fatima. Ke har kullun na lura da cewa tunaninki baya nisa. Gajeren tunani ne da ke. To yanzu kuma idan rashin lafiya ne haka kawai Allah ya dauka ya dora miki. Sai ki ce me? Na gaya miki Fatima. Dukkanin abin da Allah ya kaddara wa bawa babu makawa sai ya faru da shi. Ki dauki wannan cikin ya zama abin alfahari a wurinki. Ki dauka cewa zaki iya yin karatu ko da laulayi ko babu laulayi. Kada ki bari shedan ya shiga cikin zuciyarki saka miki wani abu akan wannan cikin. Ina alfahari da wannan ciki kuma ina fatan ya zo duniya lafiya. Babu abin da nake so in gani irin ɗana a gabana yanzu. Shi kenan, na haƙura. Amma gaskiya ina jin tsoron kada na yi asarar karatuna. Ba za ki yi asarar karatunki ba. Ki sa addu'a a gabanki kuma ki kula da kanki.
ni ma zan taya ki da addu'a kuma zan taya ki kula da kanki. Amma kar ki ƙara cewa komai dan Allah. Bari in ɗauko miki maganin ki in ba ki sha. Wallahi da na ji motsi na maza ta an tafi. Na ga yau rufe. Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai kokarin ki kullum kike hada ni fada da Hajiya. Ni kuma yayi me nayi? In kika ce zaki mun musu, zan bata miki rai anan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai sakarya. Kamata ya ce kina kaunar Fatima kamar yadda kike kaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullun Zainab. Amma ki tunanin ki kullun ya zaki ki hada ni rigima da Hajiya. Da Allah ya kai hakuri, wallahi ba zan saki ba. Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki dauki wannan mummuna aqida ki sa a cikin zuciyarki ba. Shi bai ki sai girma ki ko sakan da ki kasa gaba. Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya. Idan na fito zan fita wajen aiki zan sake ki a gida. Ba za ki ba ni kuɗi. Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana karkashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Hai. Wa alaikum assalam. Zainab. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya? Umar. Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo da yarinya da sassafa haka? A'a, wallahi Hajiya kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta. Shi ne ba wani nan ina maka magana yarinya tana wani saura sati ɗaya su koma makaranta ko ana gobe za ta koma makaranta ba aka kake dawowa da ita ba kai dai kawai ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idanta shine dai kawai ba haka bane Hajiya, kawai kin ga dan wankin kayanta da dan shopping din abin da ta yi na makaranta. Amma dai ka ji kunya Umar, wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka. Ki haƙuri Hajiya. Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko? Wallahi ya wuce zuciya. Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na kwato ma ɗana 'yanci. Ina dalili. Tunda wace irin masifa ce? Hajiya. Na'am. Wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa. To ga alama na gani. Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani daga magana yana cewa wani Fatima na kaunata ni ba na kaunanta. Ajiya wallahi ki dauki mataki idan ba haka ba wallahi tallahi ni da gidan dan uwana sai ya gagare ni ina ganin gaba ma kannan ta za ta kwaso ta aje a gida. Ai bata isa ba. A'a ki kwanta da hankalinki. In Allah da zan dau mataki kin ji ko? Hai.
Ya jikin naki Fatima? Wallahi da sauki. Kun fito daga lecture din? Fatima, magani za ki sha ki samu wallahi na je asibiti har su 3. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai nayi. Da ƙarshe ma wurin doctor din da muka je ya ce babu maganin laulayi sai dai na je na ci gaba da haƙuri. Dija. Ke yanzu Fatima to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba tunda da yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ku ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyar kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta. Gaskiya ba zan yi da na rasa karatuna ba. Shekara 2 da rabi ina wahala rana ɗaya kawai in yi asararsa. Gaskiya ina son na rabu da cikin nan. Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies. To ai ni ma na dade ina wannan tunanin a cikin zuciyata amma ina tsoro ta yanda zan furta miki wannan magana saboda menene tunda yanzu kin kawo maganar da kanki ai sai a taimaka a kawar da shi kawai. Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin bane. Ba ki da matsala kar ki damu wannan abu ne mai sauki. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba cikin sauki za ki rabu da abin. Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar? Ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki. Daga ƙarshe kin ma ka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin ya bari. Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go. A to haka za a barta? Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani. Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. A shi kenan ba? Kin huta. Ba. Ina abu kamar ba yar gari ba. Ya haka? Put a smile. Tambaye ta dai. Wallahi ban ga wani abin daga hankali anan ba kawai mu je a girgije shi. Final.